Amurka ta jefa bama-bamai 900 cikin awanni 12, ta kashe jagoran Iran, ta lalata kashi 90 na rundunar ruwansu, ta rusa rundunar sama (radars) da masana'antar makamai masu linzami, sannan ta zauna a teburin tattaunawa a Pakistan tana neman sulhu. To bari na tambaye ka, wa ya ci wannan yakin? Mu fara daga farko domin wannan labarin ya fara ne da ƙarya. Ranar 28 ga watan Fabrairun 2026 an fara Operation Epic Fury, babban harin sojan Amurka tun bayan yakin Iraki. Dalilin da aka bayar shine shirin nukiliyar Iran barazana ce mai zuwa, dole ne a ɗauki mataki yanzu. Amma kwana ɗaya kafin a jefa bama-bamai, ministan harkokin wajen Oman ya ce an kusa cimma yarjejeniya. Iran ta amince ba za ta tara uranium mai yawa ba. Za a yi cikakken bincike na hukumar kula da makamin nukiliya ta duniya. Zaman lafiya yana kusa. An fara harin ne yayin da ake cikin tattaunawa. Amurka ba ta shiga yaƙi saboda diflomasiya ta gaza ba. Ta shiga yaƙi ne saboda diflomasiya tana aiki. Kuma wannan ba sabon abu ba ne. Kuma wani bai so hakan ba. Bari mu duba abin da ya faru a filin daga. Trump ya ce wannan yaƙi zai zama mai sauri, mai tsafta, mai ƙarshe. Ya ce an rusa komai. Iran ba ta da rundunar ruwa, ba ta da rundunar sama, ba ta da rada. Wannan kamar jawabin nasara ne ko? Amma ga gaskiyan abin da aka ɓoye. Amurka ta rasa jirgin F-15 guda 4, jirgin F-35 guda 1, jirgin A-10 Watton guda 1, jirgin leƙen asiri E-3 guda 1. Jirgin mai KC-135 guda 1, helicopter Black Hawk guda 2, jirgin ɗaukar kaya KC-130 guda 2, da drones Rafale sama da 24. Jimillar asarar kayan aiki fiye da dala biliyan 2.35 cikin kwanaki 40. Don kwatanta wannan a yakin Libya na 2011 wadda ya ɗauki watanni 4, an rasa jirage 3 ne kawai. Wannan ba yaƙi mai sauƙi ba ne, wannan bala'i ne ga kayan sojan Amurka. Kuma yanzu mu zo ga bama-bamai. Dala biliyan 5.6 na makamai an kashe cikin kwana 2 kawai. Tsarin THAAD, mafi ƙarfin kariyar sama na Amurka, ana kera guda 96 ne kawai a shekara. Kashi 1/4 na ajiyar makamai ya riga ya ƙare kafin yaƙi ya fara. Haka kuma Patriot missile sun kusa ƙarewa tun kafin harin farko. Masana sun ce Amurka tana da makonni kaɗan kafin makaman zamani su ƙare. Ka sake karanta, mafi ƙarfin sojoji a duniya suna kusa da ƙarewa da bama-bamai. A nan ne Iran ta juya wasa. Ba za ta iya doke Amurka a sararin sama ba. Ta san da hakan, sai ta rufe hanya ɗaya, wato Strait of Hormuz. Kashi 20 na man duniya yana wucewa ta nan. Iran ta rufe shi. Nan take tattalin arzikin duniya ya shiga matsala. Rundunar ruwan Amurka na iya buɗe wannan hanya, amma idan jirgi guda ɗaya ya lalace, Iran za ta samu nasarar farfaganda. Hakan zai buƙaci sojojin ƙasa da kuma mutuwar sojoji, wadda zai lalata siyasar Trump a cikin gida. Saboda haka, rundunar ruwa mafi ƙarfi a tarihi ta tsaya tana kallo. Iran ta ci nasara ba da makamai ba, da dabara, sai kuma matsalar kuɗi. Iran na amfani da drones masu arha, Amurka na amfani da makamai masu tsada. Drones dubban daloli, Patriot missile miliyan 3 zuwa 4. Idan kai haka sau 1000, wake cin nasara. Sai a rana mafi mahimmanci, 7 ga watan Afrilu, Trump ya ba da wa'adin ƙarshe. Ya yi barazanar lalata gada, wutar lantarki da ruwa. Ya ce dukkan wata al'umma za ta mutu a yau din nan. Masana suka ce wannan laifin yaƙi ne. Wannan ba maganar wanda yake cin nasara ba ne, maganar wadda ya rasa mafita ce. Kafin wa'adinsa ya ƙare, Trump ya amince da tsagaita wuta, ya kafa lokaci, amma shi ya janye. Yanzu mu ga bukatun Iran, iko da Hormuz, fitar da sojojin Amurka, cire takunkumi, diyya, damar ci gaba da shirin nukiliya. Wannan ba bukatar wadda ya sha kashi ba ne, wannan bukatar wadda ya ci ne. Iran ta ce kusan dukkan manufofinta sun cika. Masu nazari sun ce yaƙi ya zama mai tsada, ya lalata darajar Amurka, bai canza gwamnati ba. Iran har yanzu tana nan. Masana suna cewa
Wannan yaƙi ya rage ƙarfin barazanar Amurka kuma ya rage makaman da ake buƙata don tunkarar China. Yanzu duniya tana kallo. Taiwan, Russia, North Korea sun ga Amurka ta kasa cin yaƙin. Gaskiya ita ce, Amurka na iya lalatawa, amma ba za ta iya juya lalacewa zuwa mai nasara ba. Wannan shine labarin da kafafen yada labarai ba su faɗa ba, domin idan sun faɗa za su amince cewa labarin karfin sojan Amurka ya mutu a sararin Tehran. Duniya tana gani. Idan ba za su faɗa maka wannan labari ba, ka yada wannan, ka rubuta ra'ayinka a comment. Shin tattaunawar Islamabad za ta haifar da zaman lafiya na gaskiya, ko kuwa wannan hutu ne kafin sabon yaƙi?